kudin musulunci ba wasu sun yi Amerika, wasu Jamus, wasu China, wasu in sun ɗiba sai su kai Ingila. Ni dan Kano, ni dan waye fa yake san sama na wa wasu gasu fa yan siyasar yanzu sun ci kudin musulunci ne, sun ci kudin musulunci ba wasu sun yi Amerika, wasu Jamus, wasu China, wasu in sun ɗiba sai su kai Ingila. Da an kama su girewa ho, girewa, yawa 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 girewa ho. Rawar girewa ho. Taimaka mana Allah ba gidan ka raba mu da sharrin duniya. Allah Allah ba gidan ka raba mu da bakin dan adam. Dan duburo ni ne mai wake. Dan duburo ni ne mai wake. Wani kaya da male, wani ko babbar mota idan yayi yawa. Ko jirgi, ai RS babba. Ko jirgi, ai RS babba. Shi ne zai lodin kaya. Komai nauyi ya haure kamar jaki